Wannan yarinya. Hello? Haba baby tun ɗazu fa nake kiran ka kuma baka ɗaga min wayan ba. Wallahi ban ga kiran bane. Dama magana ɗaya kawai nake so in faɗa maka, ka san ranar sati bikin ƙawata kuma yau ma ta kawo min anko. Kuma ka san di hijaban da nake da shi da an sanni da shi, dan Allah in so samu ne ka tawo min da koda guda ɗaya ne a kasuwa. Me? So samu ne ma haɗinka. Ba kake da ba, ai zan iya miki kodi kake da. To shikenan ba matsala, ina jiran ka. To ba matsala. To shikenan sai ka zo. Ta. Kai ka ji wani neman fitina. Haka zo? Na zo. Lafiya ƙalau. Ya aiki? Lafiya. Asu mama? Lafiya ƙalau. Gaskiya ne. Ne bikin ƙarfi? Na gode. Kin gode. To, ya magana? Wannan abin da shaka siyo mu, to bari ka je in faɗa maka kai gaggawa ma ɗaukar shi ka je ka mayar da shi don ba zan taɓa sa wannan abun ba. Ke kin wasan to billahi a gurin dinka hijabin ma kin san shanya da aka mun ne. Iya gurin dinka hijabin in kawo miki abin da ba ki so. In dai wannan tsimman hijabin zaka kawo min ko ba na so sai dai ka ɗauki abin ka ƙara gaba da shi. Kin san ni wani sai ya dinki hijabin ne je na bada aka dinka na zauna aka dinka na fito. Me gida da kuɗi bane nan? Me gida fa dinki ne ina zaune fa ina kasuwa ta ce mun nemo mata dinkin hijabi in kawo mata. Nan za ta tafi a ɗaya ilahirin kasuwannin nan. Ni je na siyo mata hijabi mai kyau. Na bada aka dinka a gurin dinka yana ne shi da aka shanya ta awa 4. Wani kawo mata hijabi ce ba ta baki baiwa. Awa da fata. Kaman ya baiwar Allah in ce mai bikin ƙawata za a yi ɗauko min wannan hijabin ya kawo mu. Ni shi ɗin ne kawai bai mun ba. Kasan me? Ni ya fa abin da ya kuri kin ba zan saka fuska ta ga baki a cikin yin kin wai kai ma ranka na faci wallahi ni ma abin da kuma ne ma kenan da haka kai ma buduwa ta ci wallahi ni ma haka ne amma ji ana maganar wani shago kake da mu da haka ni ma inda je kin naji ana maganar wani shago a nan sai bulaga nan kasuwanci shago Alhaji bakabasu enterprises shago mai lamba T22 ta mu samu da abubuwan da muke so ni ma ban ne kudin ne ake nan oke da haka wai yarin ne bai mata ba yarin ne ai ta bai mata ba ni ma ban da kokarin to kenan ai au shagon baka basu ai ko baya baku sai ya bamu shagon mai lamba T22 muna saidawa ya din hijabi muna kawowa domin ku ne muna kawowa ada Mercedes ada dan Abadiego muna kawowa yan wace guzo ina mai sari muna gowa aladi shehu aladi bakabasu abu amadu jalil Samun ba a shiga da takalma. Da alhaji Allah ya zo siyan kayan nan. Ya gaya mun cewa ya kayan masu garanti masu kyau. Kayan da suka insha Allah zai dinga ciri yanzu wani cikin kayan nan ne kasu ko shago alhaji shehu. Komai ba abin da zai samu ba. Ka wannan ajin ka kai sai amma hankalinka. Zaka sama kaya. So in dai kaya ne ka tsankani su duk abin da kake so in Allah ya yarda zaka samu. Ka duba da leshi. Leshi ba ran da ba mu kan su ma ita akan leshi. Na siyo leshi a wannan shagon ya sunan na mata ba sunan shagon. Na bata ashe kwana duk dinga hukumure mu ashe leshin ne bai mata to wannan shi ka ga wannan shi so tun daga ka zo da ita za ta nuna abin da take so a tsaya duk abin da take so duk abin da take so za ta yi a cikin farashi mai sauki bai ga inda ya kamata kawo ba ina ga maka yanzu ni dai tun daga shi mun zo nan shago duk abin da nake so yau za ka siya duk abin da kike so in Allah ya yarda a nan shagon za ki samu gaskiya ne yau a nan shagon za a siya mun kayan da nake so hajiya da kike so
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Umar Stabo. Mun zo ne domin mu tallata muku hajojinmu. Muna sai da yadi duka kala daban-daban kamar irin su. Muna da Mercedes, muna da Seven Star, Kashmir, Irish, Diego, kala da kala. Duka babu kala yadda da ba masu yawa. Muna da kaya kamar su shadda mai zaiba, sannan muna da galila, muna da kwamba, Vegas. Muna da kayayyaki kamar haka, irin su lace, Swiss lace, coat lace, sample lace da sauransu. Muna da hijabai kamar haka, Mercedes, dan abba, tayo, da kake wanda ba ɗanka. Muna da shadda kamar haka, muna da Gisna, Mercedes, Seven Star. Sannan duk wani abu da kake so in dai ya shafi sutura ya fi shadda leshi da duk sauransu duka muna da su a cikin wannan shagon Alhaji Shehu Bakabasu Enterprises ga masu bukatar siya ko kuma sari kai hatta bu masu sari ma a wannan shagon ana hada musu kaya za a kai masu cikin sauki duk inda kake sannan ga masu sha'anin suna ko biki kai hatta masu kirsimes ma muna hada musu kayan da za su je su bango da kirsimes sannan ina masu burin aure masu son su hada akwati kai akwati tun daga kan ɗaya biyu kai har guda 100 idan kana so a wannan shagon Bakabasu Enterprises za a hada mai shi ba kai da matsala za mu aje muku lambar wayar wacce za ku bi cikin sauki kamar haka 070-395-4289. Kar ku ji an ce ba Bakabasu ku ɗauka wai abun haka ne a'a inkiya ce in dai ka zo zai ba duk inda ku in dai ku zo shago shi a buɗe ke number shago shi shine D22 Tidon Wada kasuwar Bacci Ibrahim Tayero cikin Saye Plaza muna shago mai lamba D22 Bakabasu Enterprises. Bakabasu Alhaji Shehu. This is Iron. Big man, biggie boy, big man, you are gonna kill you farming. Now I see this guy you performing. You the one guy and I don't